ga mai alƙarya na an masa dawa kike jaruma ban ga kamar ki ba yarfin a Kano ta ki ta yi tasiri. Na gaida girgije ba kya ki zuban ruwa ba, na gaida yar salon kusani ba ta yi karba, ba gari da ma ake yin ta ba zai ci riba ba. Tauraruwa kina sama sha'anin ki ba kya ya can garba. Kurman baki ina ta sado ga fassara babba, da na tana da tarihi ya bazan kirari ba. Garkuwa ta mata ta sado ga farar gumba, ba za a miki mai rege ba. Ba so ba ne ga bayan dage ina ta sado mai juriya ce ke. So mu saka hankali mai da ke ta kamar kuwa ce ke. Ne nura sarki na san mai amana ce, ba zan bata kairiya ba. Na gode rana cira amadar ta zama kodin aiki, da uwar zama ita sha mamaki. Zama hasken rana wayar lantarki, ai dole in ce da ke kewa. Na gode ki zama damuna, ai dole ai shuka, sana da sassaka bai ana gambaji barka. Gai da kasuwa kin tara mutanen harka, yayar Fatima Tima gwanata ke ce nana. Ga mai safarin ciki Rahamatu ƴar Sadauce, mata bakin ciki ya mina ayyuka dace. Yaya abin su zai sadau ƙwarar rana ce, ba za a miki wai ba. Shahara amma ƴar Sadauce, yaya abun ga abba kuce ya ta dace. Yaya abun ga babba kuce ya Sadauce, ta ce abun amme wa amme wa amme. Ga mai alƙarya na an masa dawa kike jaruma, ban ga kamar ki ba yarfin a Kano ta